Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah, salati da sallama ga annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama. Muna gode ma Allah da ya bamu dama sake zama a wannan majalisi da muke tattauna akan al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim. Ma'ana mu'jiza ta Al-Kur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon bincike na ilimin kimiyya da fasaha da ci gaban ilimi na zamani dan adam yake ta samu. Ci gaba da tattaunawa akan gabar da take bayanin Allah yana cewa laqad makkannakum fil ardi wa lakum fiha ma'aish. Allah ya ce lalle mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, muka samu muku abin da za ku rayu a kansa a cikin wannan ƙasa tamu. Mun ji yadda Allah tun daga zuwan dan adam cikin duniya ya sama masa nono na uwa, wanda shine mafi buƙatar abin da yake mafi muhimmanci abin da yake buƙata don ya samu rayuwa ingantacciya. Sai Allah kuma a wani wurin cikin suratul naba sai Allah ke cewa alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Yanzu ba mu sanya kasashen fiɗa ba, duwatsu kuma turaku. Sai Allah ya ja hankalinmu zuwa wata gagarumar ni'ima wadda ya samar da ita, wadda ita ce jigo na farko da duk ni'imomin za su gina a kanta lokacin da ɗan adam ya shigo duniya. Shine cewa Allah ya samar da wannan ƙasar kuma ya shanya ta a matsayin shimfiɗa, ya kuma sanya da duwatsu a matsayin turaku. Tunda aka ce shimfiɗa, ashe akwai inda za a ɗora shimfiɗa kenan. A ƙaranci shine a ɗora ta a bayan ƙasa, wanda ko bayan ƙasa aka ce za a yi shimfiɗa, ai bayan ƙasa aka ce al'ard ai ɓangarori ne daban-daban. Akwai duwatsu, akwai kwari, akwai taɓo, akwai ruwa, akwai kaza, akwai kaza. Amma sai Allah ya ce ya sanya ƙasa a matsayin mihadan. To kaga tun daga nan Allah yana jan hankalin ɗan adam ne zuwa ga ni'imar da ke cikin sanya masa wannan ƙasar da yake zanuwa a kanta ta zama za a iya shimfiɗa a kanta a kwanta. Saboda me, da yau Allah ya yi ƙasa gaba ɗayanta tsaunuka ne, irin tsaunukan nan da za a ga mutum ya hau sai dai ya faɗo, ba zai iya tsayawa a kansu ba, ya za a kwanta a yi bacci a kanta. Da Allah ya yi ƙasa kamar ruwa take gaba ɗayanta, da Allah ya yi ƙasa taɓo ne gaba ɗayanta, abin da ke cewa wato wurin da mutum ya taka zai iya nutsewa a cikinsa. To da duk wannan abubuwan ba su ba da damar kwanciya da shimfiɗa a cikinsu ba. Wannan ka ɗauke shi a jumlace kenan. Amma kafin mu dawo zuwa ga ita ƙasar da abin da ke cikinta na ni'imomi, mu kalli aya ta gaba. Allah ce wal jibala autadan, muka sanya duwatsu a matsayin turaku. In muna so mu gane wannan ayar da ni'imar da ke cikinta, mu ƙara kallon wata ayar, wasu ayoyi na cikin Al-Kur'ani cikin suratul Anbiya. Allah ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Allah ya ce yanzu waɗanda suka furta ba sa ganin cewa a da can sammai da ƙasa haɗe suke, sannan muka raba su kuma muka halicci duk wani abu mai rai daga ruwa. To me yasa ba za su yi imani ba? Sai ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Kuma muka halicci wato daga ruwa duk wani abu mai rai. To me yasa ba za su yi imani ba? Sai ce sai kuma muka sanya kafaffun duwatsu a ƙasa don karce tangal da su. Mu kuma sanya wuraren tafiya a cikinta su zama hanyoyi don su gane inda za su. A nan wurin Allah yana jan hankalin ɗan adam, musamman wanda ke jayayya da imani da Allah da rashin gaskata shi, cewa ya duba waɗannan abubuwan za su sa ya imani. To kenan min babi aula wanda ya san da Allah ya yi imani da shi, in ya kalli waɗannan abubuwan za su ƙara masa imani. Menene abubuwan da Allah yake magana a kansu? Mu tsaya akan gaba ta biyu kawai. Shine Allah yake cewa waja'alna fil ardi rawasiya, kuma muka halicci wato muka sanya kafaffun duwatsu a ƙasa an tami da bihim don kai ta yi tangal da su. Wannan ayar in ka fahimce ta, sai kuma ka koma da ba karanta wacce da makaranta wal jibala autada, duwatsu kuma Allah ya sanya su a matsayin turaku. Za ka gane ashe Allah yana gaya mana cewa ba dan ya sa turaku sun kafe wannan ƙasa ɗin ba, da ta yi tangal da mu, da ba mu iya rayuwa a bayanta ba. An tami da bihim. Kafin mu ci gaba da tafsirin wannan aya, mu koma mu tambayi masana akan abin da ya shafi geology da kuma abin da ya shafi wato yanda wato bayan ƙasa yake da abin da ke ƙarƙashinta. Domin a nan wurin Allah ya ja hankalinmu ne zuwa ga muhimmin aikin da wato su wannan tsaunuka suke yi a bayan ƙasa na kafe ta. To abin da ya kamata mu sani shine bincike na ɗan adam na zamani a yanzu ya kai ga gano cewa wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta, duk da ce akwai tsandaurin ƙasa da muke kansa, to kuma a ƙarƙashinsa an yi can ƙasa akwai wato narkakken duwatsu ne mai tsananin zafi, wanda shine lokacin Allah ya kaddarta sai ya burtso ta rika fitowa ko da ƙarfi yana yin sama ko kuma yana wato malalowa, duk inda ya je kuma yana narkewa da shi, yana gama da shi a volcanic eruption.
to wannan abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa samansa kai tsaye bayan ka wuce nan shine ake fara samun earth crust, shine ita ƙasar da muke zauna a kanta mai ƙarfi. To ita kuma a jumlace ba tare da faɗaɗa bincike da bayani ba, akwai abin da suke ce masa wato manya-manyan tectonic plates, wato wasu alluna ne manya-manya wanda gaba ɗayan fuskar da ke bayan ƙasa a kansu ta donu. Su kuma na tectonic plates ɗin kamar alluna ne wanda suke jere da junansu kuma suke motsawa, wani ya motsa akan wani karkashin wancan ruwan ko wance narkakkiyar wato laba da suke ce mata, wato wannan narkakken dutsen da ke cikin karkashin kasa. Saboda haka suna kansa ne kamar yadda ka san kankara da skararriya akan ruwa. To saboda haka tunda akwai wannan tectonic plates din suna mammotsawa tsakaninsu da junansu, wanda shine yake haifar da abubuwa da dama na yanayi da canzawarsa da ma hatta yanayin bayan kasa. Akan samu wani wurare da kwari, wani wurin da tudu, wani wurin da tsaunuka, wani wurin da kaza da sauransu. Wannan a binciken ilimin kimiyya da fasaha na zamani kenan, wanda baya na aka gano shi, musamman da aka samu abubuwa na binciken karkashin kasa, abin da ke seismic instruments, abin da suke iya bincikowa ta hanyar kwarin gano karkashin kasa me ake da shi, wanda su din ma har zuwa yanzu akwai iya inda suke ganowa. To wayannan abubuwan gaba daya su ne dan adam da ya amfani da su ya gano abin da ya gano, sai ya gano cewa a takaicen takaitawa bayani ba to mai zurfa tare da zurfa bayani ba, cewa wayannan tectonic plates din kamar ka ce ne wasu irin katakwaye ne masu faɗi ko wasu allura ne masu faɗi wanda suke gogar junansu ko suke haɗe da junansu. In aka kyale su a karan kansu za su rika motsi suna girgiza, wanda wannan zai iya kawo matsala da tangal-tangal a bayan ƙasa. Da haka kamar yadda kafinta ke buƙatar ya samu ƙusa ya buga ta tsakanin katako da katako ya haɗe su, tsakanin allo da allo kamar za a yi jirgin ruwa misali, ko za a yi teburi ko za a yi gado, akwai bukata a samu wani turke da zai haɗe tsakaninsu ya matse su. Kuma in ka kalli kusa ko ka kalli wato turke da ake kafawa don a ɗaure dabba, in ka kalle shi wannan turke ɗin ko wannan kusa ɗin, za ka ga cewa a wani wurin ma ko ganin ta ba a yi. Mana in kafinta ya tashi buga kusa yakan buga ta ne ya buga ta har sai ta shige ciki kusan gaba ɗaya, ɗan abin da ke saura nata ɗan kaɗan ne a waje. In mun gane wannan to sai mu tambayi masana me suke cewa a dangane da yadda waɗannan abubuwa suke wato na wato duwatsu, wannan tsaunuka kenan, da kuma abin da suke yi a wannan bayan ƙasa ɗin. To shine yanzu suke cewa sun gano cewa the earth crust consists of plates that are in constant motion. Suna nan wannan manya-manyan plates, tectonic plates da muka faɗa suna motsi ko da yaushe. Suka ce the clenching property of mountains prevents shocks to a great extent. Kasancewar akwai tsaunuka da aka kafe su da shi shine yake hana motsin nan nasu ya ba samar da girgiza ƙasa wadda za ta haifar da tashin hankali da bala'i da rasuwa da sauransu a bayan ƙasa a lokuta da dama. In mun karanta wannan mun fahimci wannan a iya fahimtar dan adam da bincikensa kenan, sai mu koma mu yi wancan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, sai ya ce me, ya ce antami da bihim, ya ce mun sanya a bayan ƙasa rawasiya kafaffun duwatsu domin me ko tsuwawu tabbatattu masu ƙarfi, an tami da bihim dan kate tangal da su. Kaga kai tsaye alkur'ani yana gaya maka bayan yanzu sai yanzu kusan shekara 1000 da ɗauriya bayan saukar da alkur'ani sannan dan adam ya kai kusa da ya gano abin da yake faruwa, sai ga alkur'ani ya gaya maka dama ba dan wannan tsaunukan ba an tami da bihim da ƙasa ta yi tangal da su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma bai tsaya a nan gurin ba, sai da ya tashi siffanta su kuma sai Allah ya wasafta su da autad. Alwatudu a larabci shine abin da Bahaushe yake cewa turke. Turke kamar yadda kasa yanzu za a turke dabba, za a samu ice ko karfe mai tsawo a buga shi a ƙasa a tabbatar ya kafu sosai ya tsaya yadda ba zai balle ba, sannan sai a ɗaura dabba a jiki. Sau da dama musamman kamar turken doki ko makamantan wannan ba lallai ya tsawo ba, amma dai za a tabbatar cewa an kafa shi sosai sannan an ɗaura igiya a jikinsa ta yadda tokin ko dabbar ba za ta samu wato matsala wurin guduwa daga wurin da take ba. Da haka sai Allah ya siffanta waɗannan mountains ɗin, waɗannan tsaunukan da cewa autadan kamar turaku suke. Sai binciken zamanin nan dai da muke magana a kansa da aka tashi ana dubawa sai suka gano cewa ashe in ka kalli littafai kamar anatomy of the earth, in ka littafi the earth science na tabuk lithians da makamantansu, sai suka ce in ka je ka ɗauka har ma suka buga hotuna a cikin littafan nan za a gansu gashi nan karara suna bayanin cewa in ka kalli tsauni, duk tsaunin da ka kalla in ka gan shi yana da misali a ce tsawon mita 1000 a sama, ma'ana 1 kilomita, akwai masu kilomita 3 a sama, 3000 meters. To in yana da tsawon 1 kilomita a sama, to
to insha Allah za ka samu ninkin haka sau 4 ko sau 5 ko lokacin sau 10 ma, domin suna ce abin da ke bayyana a bayan ƙasa baya wuce kashi 15 cikin 100 ko kusa da haka in an kwatanta da abin da ke ƙasa. Sai ka ga wato kamar ka ce sun karanta abin da wancan ayat ta faɗa ne suke faɗa abin da suke faɗa, amma alkur'ani ne riga ya gabace su kamar da muka faɗa a ilimin alkur'ani da kuma bayanin da yana abin da Allah ya halicci sammai da kasai da shi. Sai Allah ya gaya mana cewa dama aljibalu sune autadan, wanda kuma Allah ke gaya mana wannan su ne suka sanya ƙasa zama mihadan, ta zama shimfiɗa wadda muke iya rayuwa a cikinta cikin sauƙi kuma amfani da ita. Da haka kaga a nan wurin ma kamar sauran wuraren da muka yi bayani a baya, ilimin ɗan adam da kimiyya da fasaha da bincike da yake ƙara yi na gano al'amuran da ke kewaye da shi sun ƙara kusanto da shi zuwa ga fahimtar abin da alkur'ani ya faɗa, wanda kuma wanda yake ƙara tabbatar mana da cewa wannan bayanin bai fito daga kowa ba sai wanda ya halicci sammai da kasai. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Da haka akwai mu'jiza ta alkur'ani ke bayyana a cikin bayanin Allah dangane da mountains, wato tsaunuka da duwatsun da ke bayan ƙasa manya-manya waɗanda suke tokare ƙasa, suke ba ta tabbatuwa, suke hana ta tangal-tangal, kuma suka sanya ƙasa ta zama abin da ɗan adam zai iya rayuwa a cikinsa, ya yi shimfiɗa a cikinsa, ya kwanta a cikinsa, ya kuma wato samu bukatunsa, kamar yadda Allah ya ce wa laqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish. Da mun sanya muku ma'aish. Ma'aish suka ce abubuwan da kuke bukata don rayuwa ko kuma wuraren da kuke bukata don rayuwa. To wuraren rayuwar ba su samu sai saboda ƙasar ta samu tabbatuwa. Hakanan kuma abin da muke bukata na rayuwa ba su samu sai albarkacin wannan tabbatuwa din da ƙasa ta samu, wanda shine alkur'ani ya faɗa cikin suratul araf, shine kuma a nan wurin suratul naba muka ji bayanin da Allah ke cewa ya sanya ƙasa, wato alam najal arda mihada wal jibala autadan. Da haka lallai dan adam mumini mai hankali in ya ji wannan sai ya ƙara imani da Allah subhanahu wataala. Wanda ma bai san Allah da alkur'ani ba in ya karanta wannan lallai hakika ya kamata ya sake tambayar kansa ya gane cewa shin ya yake dangane da fahimta da kuma aiki da abin da ke tattare da wannan. In mun gane wannan za mu gane cewa lallai hakikatan Allah subhanahu wataala ba banza ba ya gaya mana cewa wato ya sama mana wannan wuri don mu rayu a cikinsa, kuma za mu zo mu gani kamar yadda muka ji wannan bayan ƙasar da muke zaune a cikinsa, to ba shi kaɗai bane abin da Allah ya samar. Allah kuma bayan ya samar da bayan ƙasar da za mu rayu a cikinsa, kamar yadda muka sani misali mu ɗau kwatancen ɗan adam a rayuwarsa, kana buƙatan inda za ka kwanta gidan tukunna, kana buƙatar shimfiɗa za ka shimfiɗa a kanta domin ka kwanta a kanta. To bayan mun ji shimfiɗar da muke yi, shimfiɗa ai ba a yin ta a filin Allah, ana yin ta ne a ƙarƙashin wani rufi ko? To Allah subhanahu wataala kuma sai ya sanya rufi a wannan saman namu, wanda kuma shi ma wani rufi ne mai ban al'ajabi, wanda shi za mu magana a kansa cikin wancan abin da Allah ya ce ja'alna sama'a saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha muriduna. Insha Allah a zama na gaba za mu magana akan wannan aya da Allah subhanahu wataala ke cewa kuma muka sanya sama ta zama rufi tsararre, su ko alhali wato suna bijirewa ga ayoyin Allah subhanahu wataala ko ayoyin da ke cikin sararin samaniya. Na haka Allah ya mana shimfiɗar da zamu kwanta akan ta ice ƙasa, ya mana rufin da zai lullube mu ya ba mu suturar da ake bukata, sannan kuma ya fitar mana da bukatun a wannan ƙasa din. Kuma dukkan wayannan ayoyi din kowace aka ɗauka za mu ƙara ganin wato aya da wato mu'jiza ta alkur'ani da ke bayyana sakamakon wannan. Insha Allah zama na gaba za mu tattauna aya da kuma bayanin da ke cikin ta. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.